Ruwa rayuwa ne. A ƙarƙashin jagorancin sauyi na mai girma gwamna Dikko Raddda, ƙishirwa a jihar Katsina na samun magani ba kawai da ruwa ba, amma da martabawa, adalci da kyakkyawar manufa. A cikin shekara biyu kacal na farko a ofis, gwamna Raddda ya sauya manufofi zuwa ci gaba. A kasafin kuɗi na 2025 na haɗin gwiwa, mai kimanin naira biliyan 682 ya ware kimanin naira biliyan 50 don aikin ruwa. Wannan kuɗin da ya ware ba kawai lambobi ba ne, wata hanya ce ta ceton rai, kuma mataki ne mai ƙarfi domin kai ruwa zuwa ƙananan hukumomi 20, birane, ƙauyuka da yankunan da suka jima suna jiran tsammani. Ta hanyar shirin Saulawa da Bankin Duniya ke tallafawa, gwamnatin gwamna Raddda na aiwatar da samar da ayyukan samar da ruwa da suka kai fiye da naira biliyan 14.5 daga birnin Katsina zuwa Daura, daga Funtuwa zuwa Dutsen ma. Dubban mutane sun samu damar samun ruwan sha mai tsafta, wasu ma a karon farko kenan a rayuwarsu. Manyan aikace-aikace mu shine mu ga cewa mun su waɗannan duk ma'aikatun da ke ƙarƙashin ita wannan ma'aikata mun yi ƙoƙari mun haɗa kawunan su wajen tafiyar da aikin su. Aikin nan kuma yana gangarowa ne daga mu da kuma daga gwamnatin, daga shi mai girma gwamna na tsari da tanajin da aka yi domin tafiyar da aikin ruwa a cikin jihar Katsina. Babban abin da ya makasudi shine mu ga cewa ruwa ya samu wadatacce kuma mai tsafta ga al'ummar jihar Katsina. Wannan shine babban aikin mu ba da wannan jagoranci. Ta wannan ministry ita ce take da alhakin coordination na aikace-aikacen tsare-tsaren aikin ruwa a jihar Katsina, saboda hukulura aikin ruwa ya kunshi abubuwa guda uku. Akwai wanda ake ce ma urban component, wato birane, manyan birane kenan kamar Katsina, Daura, Malumfashi, Funtuwa haka. Akwai kuma matsakaitan birane wanda suke including din kamar manyan garuruwa na local governments, kamar a ce su Bakori, Danja, Kafur haka, irin waɗannan garuruwan wanda suna da mutane kamar daga 5,000 zuwa 20,000 haka. Sai third component din shine wanda ake ce ma rural component, wato na karkara kenan ko yawa, wanda su zaka cewa ƙauyuka ne da garuruwa 'yan ƙanana wanda suna da mutane kamar daga 5,000 abin da ya ƙasa. So alhamdulillah ita Ministry of Water Resources tana coordinating ma'aikatu guda uku. Water Board ita ce take da alhakin kula da duk wani ba da ruwan sha a cikin wannan garuruwa manya-manya. Sai akwai kuma Small Towns Water Supply and Sanitation Agency da aka yi, shi kuma shi ke kula da matsakaitan garuruwa wanda ne bayani ɗazu. Sai kuma akwai rural component, wannan su wanda suke ƙauyuka ne, su kuma suna ƙarƙashin wannan hukuma da ake ce ma Ruwasa, wato Rural Water Supply and Sanitation Agency. To wannan ita ministry take coordinating duka aikace-aikacen waɗannan ma'aikatu. Ita ministry tana amfani da ayin za ta kaddamar da aiki, ta kan aiki kamar wanda ake ce ma na long term projects, wato manya-manyan ayyuka wanda suka ɗauki shekaru ana yi. So wannan su ne responsibility din ministry. So akwai nasarori alhamdulillah da aka samu tun daga zuwa wannan gwamnati. Kamar da kuka sani, shi aikin ruwa dama abu ne wanda ake yau da kullum, ba a cewa za a fara shi yau a gama nan. Za ka fara, wani ya zo ida maka, wani zai fara, za ka zo ka ida mashi. This is part of the project. Ɗaya daga cikin nasarorin da wannan gwamnatin ta samu shine akwai dam da aka yi a Danja, wanda wannan gwamnati ta zo ta ida shi. Yanzu wannan dam din an kammala shi, kuma dam ne wanda yana da capacity din da zai bada ruwan sha ga al'ummomi da yankuna da suke wannan yankuna kusa da shi. Sannan kuma an yi designing din shi in such a way cewa za a yi irrigation projects, wato abin da ya shafi kamar noman rani haka. A yanzu haka magana nake maka, akwai wani project da ake ma Sustainable Power and Irrigation in Nigeria. Project ne na Federal Ministry of Water Resources, wanda Katsina State ta ba da expression of interest ɗinta, wato ta ba da takardar cewa tana so ta participate cikin wani abu, kuma an amince. So wannan project ne mai kyau wanda idan aka zo aka yi shi, insha Allah za ku ga cewa talauci zai ragu, saboda al'umma za su samu abin yi sosai. Kamar cikin duba kuma gyare-gyaren dams da aka yi, akwai dam da yake a yashi wanda al'umma wannan wuri suna amfani da shi wajen noman rani
da sauransu, shi ma ana nan an yi rehabilitation ɗin shi an gama shi. Akwai dam da ke a Mashi, shi ma Mashi dam su ma wannan hukuma mutane daga al'umma daga Mashi suka je suka kai kokensu jan mai girma gwamna kan matsalar da suke fama da shi da wannan dam, kuma a kodin gili ya ba da umarni a je a duba a gyara wannan dam. Yanzu haka shi ma wannan dam an gama gyaran shi kafin damina ta zauna. Sannan yanzu akwai dam da su ma mutane daga Sabuwa suka kawo kokensu jan mai girma gwamna, kuma shi ma a kodin gili din ya ba da umarnin a je a duba, kuma har ya ba da aikin ana can ana yi. Babban ayyukan da aka kammala a ƙarƙashin Sowash sun haɗa da Sardauna Estate na kimanin naira miliyan 785, Fatima Shema Estate kimanin naira miliyan 612, FMC Quarters kimanin naira miliyan 764, Tudun Matawalle kimanin naira miliyan 691, garin Ɓata Garawa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 31. Samun ruwa ba kawai jin daɗi ba ne, amma ceton rayuka ne. A ƙarƙashin gwamna Raddda an kai ruwa zuwa muhimman cibiyoyin lafiya waɗanda suka haɗa da asibitin Ahmadu Rimi da ke Ɓata Garawa, asibitin Muhammadu Buhari, asibitin Mani, Caranci da kuma Kafur, dukkanin su sababbi ko kuma waɗanda ake aiki a kansu. Wannan muhimmin aiki na tabbatar da cewa babu mara lafiya da zai wahala saboda rashin ruwa mai tsafta. Kuma muna ta yunkurin cewa shi duk inda muke da ruwan da ke sama kamar dam nan mun yi kokari mun kula da shi. Kulan nan ba ta yi ba kawai kan a yi ga dam zai jawo ruwa kawai ya zo ga mutane, a'a akwai dole sai ya biyo matakai har ya zo ga inda mutane suke, kuma nan ne ake samun matsaloli akan har a ga cewa babu ko kuma ruwan ya dauke. Misali ruwan nan in ya taho dole sai an tace shi, bayan an tace shi gurbatacce ne sai an ƙara sa mashi na'urori ko kuma sinadari wanda zai ƙara tsaftatar da shi. Bayan haka nan za a turo shi ya shigo rizabuwa, daga rizabuwa nan ya taho a ja pipe ya ta unguwanni ya shiga gidaje. A kowane mataki ana iya samun matsala domin injina ne ke yi, in kuma injina ne ke yi ana iya samun lalura a kowane lokaci. Wannan gwamnati ta yunkura kuma tana ta sa kuɗi domin tabbatar da cewa an samu sauƙin tafiyar da waɗannan al'amura. Kuma nasara tun farko da aka fara samu shine ikon ba wannan ma'aikatar cin gashin kanta domin ainihin sauƙaƙa ayyuka ko kuma gudanar da ayyukanta ba tare da ɗaukar wani dogon hanya na cewa sai an yi wasu matakai ba, wanda wannan abin ya ƙara sauri wajen ita wannan ma'aikata yadda take ɗaukar matakai akan matsalolin samar da ruwa da inganta shi a faɗin jihar Katsina. Abu na biyu shine duk wanda ya taɓa zuwa wannan gurin ya san cewa wannan gurin kusa sama da shekara 20 ko 30 ba a taɓa shi na gyara ko na abu ba, structurally ko kuma gine-ginenta da sauransu a yi. Abu na uku shine yanzu muna ta canza wannan ma'aikata daga abubuwan da ake cewa analog, maybe abubuwa da ake yi direct na hannu, muna automation ɗin shi, muna mai da shi ya zama na zamani inda mutum daga gidan shi zai iya samun duk wata biyan buƙatar da yake nema a wannan. Abu na uku shine samar da ruwan. Akwai unguwanni da dama wanda ruwa ya zama tarihi a cikin birnin Katsina da sauran garuruwa. Hawan wannan gwamnati Malam Dikko Raddda bai ƙasa a gwiwa ba wajen wadatar da mu da sinadaran ainihin sarrafa ruwan, wanda so da yawa akan kwatanta rabon da a samu irin wannan tun lokacin zamanin sojoji. Bayan nan daidai da kwana ɗaya ba mu taɓa samun gazawar gwamnati wajen ba mu mai da muke amfani da shi wajen su injinan da suke sarrafa wannan ruwa ba, wanda kusan ko da yaushe yanzu akalla muna da unguwannin da kamar yadda na ce sun mamanta ba a kawo ruwa, amma na kawo ruwa, kuma wanda akalla a sati mukan yi kokari a ba da ruwan nan, in ma babu hali mafi kankanta sau 2 a sati, amma akwai wuraren da kusan kullum ma suna samun ruwa. Abu na uku mun farfado da, kuma abu na gaba mun farfado da wuraren da aka yi tun lokacin shema wanda ake ce ruwan shema dinnan, schemes kenan a turanci, wanda sun mutu sun daina aiki, amma hawan wannan gwamnatin ta farfado da su, ta dawo da su cikin hayyacinsu, ta ba su ainihin hasken rana, wuta mai aiki da hasken rana domin sarrafa ruwa da rarraba shi cikin unguwanni. Wani ci gaban kuma shine
sake fasalin dokar da ta kafa ainihin hukumar ruwa ta jihar Katsina, wato abin da ake ce ma edict. Tun shekara ta 1971 aka yi, kusan shekara 54 ba a canza wannan edict ba har zuwa yau. Amma yanzu mai girma gwamna ya canza wannan edict din domin ya yi tahe da zamani, wanda insha Allah ba da daɗewa ba zai gabatar da shi ga majalisar dokoki ta jihar Katsina domin amincewa da kuma sa mashi hannu. Yau Allah ya kawo mu rana mai daraja mai mahimmanci a wannan jiha tamu, a wannan gari namu na Katsina. Kowa ya sani garin Katsina yana fama da matsaloli na ruwan sha, saboda tun tsarin da aka yi wajen shekara 40 zuwa 50 na ruwa da aka jawo daga ajiwa, ba a ƙara samun faɗaɗa ma'adanai da wuraren ba da ruwa ba a wannan ƙaramar hukuma ta Katsina. Ganin yadda jama'a suke malalowa cikin jihar da kuma cikin wannan gari, wannan dalilin ne ya sa wannan gwamnati ta ware naira miliyan 380 3.08 biliyan domin a gudanar da ba da ruwan sha ta hanyar boreholes, wanda ake kira borehole based water scheme. A kowace unguwannin nan guda 8 an yi boreholes masu dama wanda aka haɗe su domin raba ma al'umma ruwan sha a wannan jiha tamu da wannan gari namu. Wannan unguwanni da wuraren da aka kaddamar da wannan aikin, a yau muna kaddamar da wannan aiki a Federal Medical Center Housing Estate, wanda ya ba nan ruwa kuma ya ba wasu ɗan unguwanni da suke jikinta a nan baya ruwan sha. Yau muna yi ne a madadin wa'annan wurare guda 8 da aka yi aikin ruwansu wanda ya sha wannan kuɗi. Unguwannin su ne sabuwar unguwa, Rahamawa Abatuwa, Makera Kwatas, bayan NYSC, tudun yan Lihidda, Dutsen Safe, Barhin Housing Estate da wannan estate ɗin da muke ciki a yau. Wannan abin an yi shi ne domin a rage ma mutane wahalhalu na ruwan sha da yake damu al'umma domin inganta lafiyar al'umma. To, daga zuwa mu zuwa yanzu a shekarar 2023 mun yi ainihin abin da ake ce ma handfom tuka-tuka ko buga-buga guda 120, wadda muka ta karamar hukuma guda 6 wanda suka hada da Katsina zone guda 2, Katsina da Batagara, Daura zone, Daura da Ɓaure. A Funtuwa zone kuma akwai ainihin ita Funtuwan da Kafur. Mun yi wannan 120 kuma mun tabbatar duka suna aiki don mun zagaya su. Sannan kuma akwai guda 25 again da aka wanda masu sola ne, wanda ba tuka-tuka ne, ruwan su suke zuwa kuma dukkan su an yi su yadda ba tare da wuta ba. Inda akwai rana to ruwan za su zo cikin tanki kuma jama'a za su amfana insha Allah. Sai 20 shekara 2024 wani shekarar da muke ciki yanzu akwai mun yi guda 80 wanda su ma na tuka-tuka din ne a lokacin guda 8. Mun yi kuma 46 wanda su ma na sola ne wanda za su kawo ruwa na abin nan. Sai kuma mun yi guda 20 wanda solar power ne, flow flush, watan wanda za a yi suna ba da ruwa kuma akwai abin nan toilet facility, wurin zagayawa wanda aka yi a makarantu da kuma ainihin health facilities, watan ƙananan asibitoci. To wannan duk mun yi su a lokacin gamen guda ƙaramin kuma guda 8 na ƙarƙashin wannan program na Sawash wanda yake wanda partnership da Katsina State da World Bank. A garin Danja, tuni makoma kyakkyawa ta samu. Aikin dam ɗin Danja da hanyoyin shiga ya kammala matakin farko na ƙarewa. Daga nisan kilomita 3.2 da tsawon mita 24, ruwan dam ɗin ya riga ya kai fiye da rabin ƙarfin ajiyarsa. Mana sa ran zai cika kafin ƙarshen damina ta 2024. Mataki na farko, tsagin fitar ruwa mai tsawon mita 770, hasumiyar shan ruwa mai tsawon mita 28, hanyar shiga mai tsawon kilomita 13
da kuma ramuka masu bututu 17 da ƙarin bututun shiga guda 24. Amma wannan fa kawai farawa ne. Gwamna Raddda ya umarci fara mataki na biyu nan take, wanda zai hada da aikin tace ruwa da shirin ban ruwa mai sauyi na hekta 2,700. Mataki na biyu ya kunshi na'urar tace ruwa mai lita miliyan 10 a rana, tankuna ajiya da layukan rarraba ruwa zuwa Danja, Dabai, Gozaki da sauran ƙauyuka. Hanyoyin ban ruwa babba, matsakaici da kuma ƙarami, ayyukan ƙasa da suka hada da tafkuna, tashoshin yanayi da ƙofofin sarrafa ruwa. Baya ga manyan ayyuka, hukumar Stowasa na jagorantar sauyi na ruwa a ƙananan yankuna. A shekara ta 2023, Stowasa ta kammala ayyukan ruwa na cikakken tsari na ɓaure da tudun iya akan kuɗin da ya haura naira miliyan 962, inda mutane 21,000 ne suka ci gajiyar. Daga cikin ayyukansu akwai tankuna na sama da ƙasa, bututu, rijiyoyi da burtsatse masu amfani da hasken rana, layukan bututu da matattarar ruwa a ƙauyuka. A cikin shekarar 2024, gwamna Raddda ya amince da sababbin ayyuka 21 a ƙananan garuruwa a faɗin ƙananan hukumomi 7 da kuɗin da ya haura naira biliyan 10.2, wanda sai amfani da mutane 182. Ni ne babban darakta na wannan sabuwar ma'aikata ta samar da ruwan sha da tsafta ga matsakaitan birane. Wato hukuma ce da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raddda PhD ya kafa domin akwai guragu da ake bari tsakanin manyan birane da ƙanana. Mafi yawan ayyuka na wasu hukumomin za a ga an fi ba da muhimmanci ga manya-manyan birane, to shi ke sa akwai abin da ake cewa migration, mutane ke tasowa daga ƙananan birane suna zuwa manyan birane, kuma suna ma ayyukan yawa, ma'ana infrastructures din akan masu yawa lokaci guda. To shi ne mai girma gwamna a cikin hikimomi irin nashi yasa aka kirkiro hukuma wadda za ta tsaya tsakanin manyan birane da ƙananan birane domin a samu sauƙin wannan gushewar tasowa daga ƙananan birane ana yin cikin manyan birane. So kuma abubuwan da ke sa ana tashi misali su ne kamar su ruwa da tsafta da sauransu dai. So ita hukumarmu tana kula da waɗannan biranen waɗanda su ba su da garuruwa ne manya, kuma waɗanda ba su da madatsan ruwa kamar su dam da manyan reservoir tare da su. So shi ne dai dalilin kafa hukumarmu ta Small Town Water Supply and Sanitation Agency. A cikin nasarorin da muka samu, ayyuka sun taso a cikin ƙananan hukumomi, tunda sabuwa ce za mu ce. Hukumar semi-urban ce aka yi makwaskwari aka ƙara gyaggyara wasu dokoki ta koma small town. So a cikin ƙananan hukumomi da dama akwai ayyuka da yawa da muke waɗanda suka shafi samar da ruwan sha, wanda za a yi a ainihin boreholes, wato rijiyoyi manya, sannan kuma a yi manyan tankuna, kuma akwai abin da ake ce ma PSP, ma'ana wuraren ɗiban ruwa da za a zagaya da su a kowane gari. Yanzu haka ayyuka na nan da dama a ƙananan hukumomin su Kankara, Funtuwa, Ɓaure, Batagara da sauransu dai, wanda ana nan yanzu haka projects na nan an kashe kuɗi wajen kusan biliyan 10 a cikin waɗannan ayyukan, kuma suna ongoing, ma'ana ana nan ana yin su a kowane wuri kaje za ka ga aikin na matakai daban-daban. Wani wuri an kusan gama, wani wuri ma an ma gama. Abin da ake jira shi ne a i'ida sannan a kaddamar. Baya ga ruwa, Stowasa ta inganta tsaftar lafiyar jama'a da gine-ginen gida 150 masu zamani a Masari da Kafur. Lokacin da Kamilu Sanusi daga ƙauyen Kindigi ya yi kiran neman agaji a dandalin sada zumunta, gwamna Raddda ya saurara, kuma cikin makonni kaɗan aka gina rijiyoyi masu amfani da hasken rana da kuma makewayi a cibiyar lafiya ta ƙauyen, wanda ya kawo ƙarshen shekaru na rashin kula. Mulki ba kawai abin da aka yi ba ne, amma yadda aka yi shi. Akwai inda aka samu matsala ta rashin ruwa, amma shi Kindigi community suke ma gwamna complain, kuma ya yi tura muka je muka gano aka sa masu ruwa. Ƙauyen Kindigin ya samu ruwa
health centers ta gindigi ta samu ruwa, makarantar gindigi ta samu ruwa, ko ina an aje masu kawo wannan famfuna. Don tabbatar da gaskiya an kaddamar da hanyoyin magance korafe-korafe a faɗin ƙananan hukumomi. Waɗannan hanyoyi sun haɗa da kwamitoci na baiwa jama'a damar ba da ra'ayi, magance matsaloli da bibiyar nasarorin aiki, wanda wannan ne ya sanya wannan gwamnati ta zama ta jama'a. Al'umma su yarda cewa wannan kayayyakin da ake yi da jan ruwan nan da ake a kai unguwarsu nasu ne kudin al'umma ne aka ɗauka aka sa kan alkawalin da mai girma gwamna ya da na kokarin shi cewa lallai cikin ikon Allah sai ya yi kokari ya ga cewa duk kwamiti da ke da akwai yanki an kai mishi ruwan sha, to ya kamata su san cewa kuɗi ne ake sawa, bai yi wa a je a kai kaya kun ga abun nan kila mutum 10 ko 15 ba su iya ɗauka shi, amma mu zo mu tada an ɗauke shi. To wannan abu mun same shi ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Bulbs nan da ake sowa ana sa domin halba ruwan zuwa yankuna da yawa kuɗi ne, kuma kuɗin nan na al'umma ne, amma sai mu waye gari mu zo mu tada ɗungurugum an ɗauke shi. Abu ne wanda bai yiwa a ce mutanen al'umma na cikin unguwa ba su gani ba ko na cikin yanki ba su gani ba. Mutane ya kamata mu dawo mu gane cewa abubuwan nan ana yin su ne dan mu, ana yin su ne dan al'umma baki da. Kata gidan ruwa muna da kwantat mai kyau da ita, muna zaune lahiya da ma'aikatanta, kuma tana bamu ko muna yi mata abin da take so, ita kuma tana yi abin da muke so, muna zaune lahiya. Kan nan kuma gwamnatin nan ta ba aikin ruwan nan muhimmanci, tun daga kwamishina har ya zuwa MD har ya zuwa shi manajan yanki da ke kula da wannan ruwa. Tsakani da Allah, tsakanina da Allah, ba wai dan ganin ku ba, wallahi ba a taba sati 1 zuwa 2 ba nan yankin ba mu da ruwa, ba a taba yi ba. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi, musamman irin yadda ta ba mu haɗin kai da goyon baya, kai ko mu da ke yin 'yan lambuna irin na bana, domin Allah sun taimaka mu. Da mun ɗan yi sai a ce mu ruwa ya ɓarke, ruwa sai a yi sati 3 ba a gyara ba, kuma ga mu abincin mu gabaki ɗaya ta wannan yanki yake, ko ba gaskiya ba, sai a yi sati 1, 2, 3 wallahi ba a gyara, kai har kwana 46 nan yin garin ajiwa yayi ba ruwa. Amma daga zuwan wannan gwamnatin zuwa yanzu tsakanina da Allah ba mu taɓa haɗa sati ba nan garin ba ruwa, wanda duk zai hida aka san wannan magana sai dai san zuciya, saboda shi shugabanci mun san ko ba komai ba duka ke iya ma mutum ba, sadda wasu ke sa albarka wasu kuma sai kai suna cewa su abin bai masu ba. Gaskiya wannan gwamnatin gaskiya ba laifi, ana samun ruwa bakin gwalgwado domin Allah, saboda gaskiya ba kan waccan ba, gaskiya ba laifi tsakanin da Allah, bakin gwalgwado ana samu, ana kuma dan yin noman rani da shi, hidimomi na ba dabbobi da wasu tsirrai dai haka, mangwarori, lemuka, kuma akwai masu dan mayan kiwon kifi sosai gaskiya da shi. Wannan ma'aikata ta matatar ruwa ta ajiwa aikinta shine samar da ingantacce kuma tsabtataccen ruwa ga al'umma. An kawo wannan matatar ruwa, ko kuma ce an kirkiro wannan matatar ruwa da mandate din cewa ta ba al'umma ruwan sha, kuma ruwan sha wadatacce, ingantacce, tsabtacce. An bude ta a 1975, 12 watan Afrilu, kaga 12 April 1975 kenan, kuma tana ba da ruwa in har ta yi aiki awa 24 ba za ta iya zarce ta ba da lita miliyan 50 ba na ruwa ga al'umma. A lokacin da aka yi wannan ita hukumar ruwa, an yi ta ko cibiya ko matatar ruwa ta ajiwa, an yi ta ne don ta yi serving only Katsina local government, amma saboda population da kuma kamar ta zama state, yanzu ga yanan tana ba state da some other local governments. Babu tsarin ruwa da zai yi aiki ba tare da wutar lantarki ba. Wannan yasa gwamnati ta gina tashar rarraba ruwa mai karfin MVA 7.5 a Ajuwa. Wannan muhimmin wuri yana samar da wutar lantarki ga tashar tace ruwan Ajuwa, wanda ke baiwa yawancin sassan birnin Katsina ruwa ba tare da yankewa ba. So haka mu a jihar Katsina sai mu ƙara gode ma Allah da ba mu jajirtaccen mutum mai kishi, wanda yana da talaka a cikin ran shi. Dukkan niyoyin shi na alheri Allah ya ƙara tabbatar masu da su, saboda mutum ne jajirtacce kuma mai ƙoƙari, kuma wanda yake da direction, ya san me yake so, ya san abin da yake son ya cimmawa. Muna ma wannan gwamnatin fatan alkhairi, muna fatan duka ƙudurorin da ta sa na alkhairi Allah ya ba ta ikon cin musu, har ma a samu ƙari. A cikin shekara 2 kacal, Gwamna Raddda ya ɗauki manyan matakai daga kasafi zuwa rijiyoyi, daga shiri zuwa kyautata rayuwa. Katsina yanzu ta zama tsari na misali ga ci gaban ruwa mai ɗorewa a arewa. Yayin da muke ci gaba, abu ɗaya yake da tabbas,
shine ruwa ba gata bane, haƙƙi ne da gwamnati ke samarwa, wato gwamnatin da ke sauraro kuma take shugabanci mai cike da adalci.